ai ka wuce haka. Assalamu alaikum. Amu wa alaikum salam. Dan Allah, bawan Allah, wani taimako za ku min dan Allah dan annabi. To Allah ya ubangiji ba mu ikon taimakawa. Ɗalibi ne. Ni ɗan Kaduna ne sai na zo nan BUK ina karatu. Na zo wajen wani abokina ne kuma ban samu gidan nasu ba kuma wallahi kuɗi na gaba ɗaya sun kare. Yanzu ban san yadda za a koma gida ba kuma a nan hoto nake. Gaskiya. Nake so ku taimaka min dan Allah da abin da Allah ya sa ya bayar ko kaɗan ne sai in nemi wasu in To. Za mu gani ai ba za a rasa yadda za a yi ba. Ga wannan amma ka yi haƙuri ba. Allah saka da Yawwa. Kina ji? Kai ya haka ne? Ba sadaka ka ne ba an baka kuma? ba komai ko yaje kaga ita mai kyau ce. Kai da Allah ka fara wuri, da Allah shi ka ba mutane. In ba zan da kai ka je ka a gunnan ba Allah kai. Ina da waya. A gane ne. Kai. Amma magana kana shi ka ci uwar mutum wallahi a gunnan. Me dan ta fare Kai ki ƙara kallon sa.